ni nake gaya ma gayin nan na jiya ko da ka biye mu ko balla mu balla su ba Allah ka bari na gaya maka ni fa jiya ko ji na zuciyata kaman za ta fashe kai ba haka ba Allah da a taba yarinyar nan gwanda a taba na rantsa da Allah in na shiga gurin nan nai kowa sai na fasa gurin nan baraka sani ka bari ka gaya maka yarinyar nan ko da sun sake sun mata wani abu ran wallahi sai mun kakkasa kai lafiya suwa suka da ke ka suwa ne ba abin da ne musu kai na to zai kawo duk wannan ma ne ina ce gurin waye ne gurin suwaye waye waye sa ka taba ba shi bane ba wane sare yau ga sare na yaron baya cin magana ga shi yasa kawai sai muka ce to bara mu kai shi gidan sare